annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba kan ba kenan. Yace sa'altu rabbi thalathan, na roki ubangiji waɗansu abubuwa uku, fa a'tani thintaini, sai ya ban biyu, fa mana'ani wahid, ya hana ɗaya. To akwai da zai ma Allah dole ne? Shi yace na roki Allah, ya ban biyu ya hana ɗaya. Sa'altuhu Allah yuhlika ummati bisana, yace na roke shi kar a halakar da al'umma na da fari, a shiga yunwa, a shiga fari, a shiga wani mummunan yanayi da al'ummar za su halaka. Fa a'taniha, yace mun an baka, ba da amma al'ummar ka haka ba. Wa sa'altuhu Allah yugrika ummati bil gharq, Allah yuhlika ummati bil gharq, na roke shi Allah kar ama mutane na irin abin da aka ba mutanen annabi Nuhu, a halakar da su da ruwa. Fa a'taniha, ya bani. Wa sa'altuhu, sai na roke shi Allah ya ja'ala ba'sahum bainahum, kar su dinga fada da yaƙe-yaƙe tsakaninsu. Fa mana'aniha, yace a kai haƙuri, wannan baraka samu. Ai shi Allah yana da tsari. Wani kuma zai roƙi Allah, Allah ya amsa, amma sai ya ajiye sakamakon addu'an sai ranar alkiyama a bashi. Akwai hikimomi. To yana da kyau kafin ka yi magana akan Allah, ka san waye Allah. Ka san waye Allah. So kaga irin masu wannan tunanin nan gaba, in ya zo ya karanta ai annabawa ma sun je yaƙi an kashe su, zai ce to ya Allah ya bar su, ya yi bari aka kashe su. Ka ƙarshe sai zai ce to bai dama da addinin ba, ya kuma tushe ya rasa. Allah a suratu Muhammad ya ce walau sha Allahu lan tasara minhum, Allah ce inda na ga dama ai sai in kashe abokan gaban ba sai an yaƙi ba. Walakin liyabluwa ba'dakum bi ba'din, Allah ce zan gwada sashi da sashi. Ina shi yace kar a sha giya, to in ya ga dama ba sai ya hana giyan ba? In an yi ta ma ba za ta yiwu ba? Zai iya ko ba zai iya ba? Akwai hikima da ya barta ko babu hikima? Za a ga waye mai da'a waye maras da'a. To wallahi maganin islamiya ka je ka san su man rabbuka ma dinuka shawwatuka, ka san wane ne annabi, ka san waye manzon Allah alaihi salatu wassalam. Akan yi yaƙi, wannan karon musulmai su yi galaba, wani karo a yi galaba a kansu. Wannan shine tsarin Allah, sunnar Allah wajen gudanar da yaƙe-yaƙe. Allah yakan yi haka don tantance da reraye muminai, daga darajar shahidai, ba da galaba wa muminai. Allah ya samu dace. Allah ya ce yujadilunaka fil haqqi ba'da ma tabayyana ka'annama yusaquna ila al-maut wa hum yanzurun. Sai Allah ya ce وَإِذْ يَعِدُكُمُ اللَّهُ إِحْدَى الطَّائِفَتَيْنِ أنها لكم وتودون أن غير ذات الشوكة تكون لكم ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون. وإذ يعدكم الله إحدى الطائفتين، الله يقول كتنا لوكتين دا الله يمكو القورين دا ينبيون waɗannan jama'a biyu, ko dai Abu Sufyan da tawagarsa da dukiyar da yake tare da ita, ko kuma Abu Jahalin da tawagarsa. Allah ce na muku alƙawarin ɗaya, za ku ribace shi. Wata wadduna anna gaira zati shaukati takunu lakum, Allah ce ku kuma kuna son anna gaira zati shaukati, wacce babu ƙayan, babu tsara, ba yaƙi, takunu lakum ya zama shine naku. Ba Abu Sufyan ba kenan?
a wani gu yake cewa kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum Allah ya ce كتب عليكم القتال وهو كره لكم وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون. كتب عليكم القتال Allah ya ce an wajabta muku yaƙi wa huwa kurhun lakum. Allah ya ce amma ranku baya so. Ɗabi'a ce, hali ne, yanayi ne, amma akwai maslaha a cikinsa. Duk ƙasar da kaga tana ɗiban sojoji, ƙasar da kaga ana training sojoji, akwai ƙasar da take so kawai ta shiga yaƙi ne? Akwai amma hikima wajen ɗiban sojoji ko babu? Kamar asibiti ne, ai ba wadda yake son zuwa, amma ku da kanku za ku je wajen gwamnanku ko dan majalisa ku ce a mana asibiti, to akwai wanda yake so ya je asibitin ne? Amma akwai hikima wajen yin asibiti ko babu? Akwai. Ba wadda yake so ya ganshi abun, to amma ku da kanku za ku nema a muku, saboda hikimar da take cikin samuwarsa. Kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhul lakum. Allah ce an wajabta muku yaƙi amma ranku baya so. Ta yiwu wa asa an takarhu shay'an, haka ne? Ta yiwu ku ki abu wa huwa khairul lakum, kuma shine mafi alkhairi gare ku. Wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrul lakum. Allah yace kuma ta yiwu ku so abu melmel, kuma sharri ne gare ku. Duk matar da ka ganta a kotu tsaye da mijinta tana a kashe auren bani so, ni bani so, ka je ka binciki irin soyayyen da suka yi. Lokacin da suke soyayyen ta san da su zo kotu ta ce a raba auren? Ba ta sani ba. Wataƙila akan auren ma akwai wadda ta ɓata da su saboda yadda take so, ta san a kotu da a ƙare. Allah ce to akwai abun da za ku ƙi, ba ku so, amma alkhairi ne gare ku. Akwai abin da za ku so, amma sharri ne gare ku. Sai ya ce wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah ce na san abin da ba ku sani ba. To wanda ya san haka ya zo da shari'a da tsari, kuma ka ce kai sai ka gano abin da yake ƙarƙashin wannan hukuncin kafin ka bi? Ai maganar Allah ne, faɗinta Allah kaɗai ya san iyakacinsa, hikimomin da suke ciki Allah kaɗai ya sani. Shi yasa ka je ka ɗauki tafsirai na alƙur'ani kana bi, duk ayar da ka ɗauka idan ka kalle ta ka ga irin sharhan da malamin ya yi wa ayar, in ka je ka ɗauko wani tafsiri ka buɗe sai ka ga wannan ya fito da wani abu a ayar wadda wannan bai fito da ita ba. Shi ma in ka ɗauki wani sai ka ga an sake fito da wani abu wadda wa'annan ba su fito da shi ba, kuma har ƙarshen duniya ba wadda ya isa ihata da ilimin Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. As we continue, let us look at this beautiful teaching from the Sunnah. The Messenger of Allah sallallahu alayhi wasallam asked his Lord for three things. First, he asked Allah that his ummah would not be destroyed by famine. Second, he asked Allah that his ummah would not be destroyed by drowning. Third, he asked Allah not to make the people of his ummah fight and shed blood among themselves. Allah granted him the first two requests, but he withheld the third. This teaches us that Allah may allow trials to occur for a wisdom that we do not understand. The responsibility is to avoid injustice, hatred, and unnecessary conflict, and to seek peace and unity among Muslims. So when Allah does not give you something you ask for, do not panic. It does not mean that Allah has abandoned you. Even the Messenger of Allah sallallahu alaihi wasallam asked his Lord for three things, and he did not receive all three. So who are we to expect that everything we ask Allah for must be given to us exactly as we want? Perhaps you dislike something while it is good for you, and perhaps you love something while it is bad for you. Allah knows while you do not know. May Allah accept our dua, give us what is best for us, and give us patience something is withheld. Ameen.